Amana ce ya bai cikan nama na kauna ne me zaki ce min na ji nema ka rike duk wanda ya yi maso na gaske karkansa gida ma kamar mafarki ne mun bar hagun mu yau mun shiga da ama ruwan zuma ne aka ce soyin na sha kawai za na bi koma ya ba da so da kaunar ki kawai dan tsiratar da rai kar yayi fama rashin masoyi ba daɗi na ga haka ya sa wasu suma ai babu ji babu gani idan ya so za ya tsayar ma idan akwai rai da rabo aure da ke za na yi nema sosai da amana sirrika na saukar da ka tono mai sanya hange ma rana baya kara hasken da ya danno ya abar so na ke zan yi wasu yayya ta gaske kina so na nema a cikin rai ba kamar ke bana shaka ni ko ta ina zan faɗi sake da bambanci aigun shukar dawa da haki cikar buri auren mu a yau ko an mafarki cikin raina ina ga hakan na samu sauki na yarda da kai ko gobe gidaje kai sadaki masoyi na kai ne na rika an so da hanki na shiga su ni ma na shiga ki na kaso so mi ga daga ki na ka kauna ni ma haka kin shiga raina ban kula kowa ruhi na tuni na bar ma alkawari ne dai zana hidimta ma zan maka komai buri na waka ban dama kai mini rana tilas ne na faɗi ni ma sora mana lalle za ya fi yin garko na cike buri yan mara na gana bai ko dole na nuna ke zabi na da na ɗauko kin yi amana dan baki mai na cuta ba Mixed Golden Gold.